ya daɗe, Na'am. dalilin da ya sa na dawo akan maganan nan, shaidun gani da ido sun tabbatar min da cewa sun gan shi, shi ya ɗauke ta ya kai ta gidan shi. So, Malam Safwan, wato ina so in tabbatar muku da cewa ya kamata a ce mu tabbatar da gaskiya da yake tafiya game da wannan binciken namu. Don sabili da ni shugaba ne wanda zan iya aiwatar da kowane hukunci akan kowane mutum ko da kuma ya kasance a kaina ne. Domin ci haka muna buƙatar ƙwararriyar hujja wanda za mu yi amfani da ita, wanda kuma za mu yi hukunta kowa a kanta. Ina son in tabbatar maka da cewa Salim staff namu ne. Dole ne mu ɗau matakai da yawa a kansa wanda zai tabbatar mana akan abin da ake zarginsa gaskiya ne ko akasin haka. Shi ne kawai. Yalla boy, Na'am. a iya zamantakewan da muka yi da kai, da jimawan da muka yi da kai, ya wuce in zo gabanka in ce zan maka ƙarya. Bisa ga bayanin da kake, shaidun gani da ido sun tabbatar maka da cewa sun kalle shi da ita. Ba ka tunanin za su iya gaya maka abun da ba haka ba? Sannan ma kuma mace ne ta gaya maka wannan bayanin din ko kuma namiji ne ko mutumin gari a cikin gari ne ko kuma waye ne? Mace ce ta gaya min. Malam Safwan, yanzu mace ne ta gaya ma wannan bayani, gaba ɗaya ka bi kuma ka yarda da abun da ta gaya maka? Ba ka zargin akwai hamayya irin na soyayya a cikin lamarin? Kuma ba ka zargin akwai alfarma ko wani abu da ta taɓa nema a wurin shi ta rasa? Shin ko kuma maƙwabciya a waje can ko kuma ƙawar waccan ɗin? Wannan lamari ne wanda za a bi shi a hankali, don sabida abu a wurin mace ba abu ne safai wanda za a ɗauke shi da nauyi har mu je mu ji kunya a matsayin mu na manya ba. Dole ne mu yi bincike sosai kafin mu aiwatar da abin da ya dace. Za mu iya kafa wannan a matsayin hujja, amma ka tabbatar da cewa fa tabbas wannan hujjar ta zo daga gare ka ne, don mu ba ruwanmu da wancan. Ka san fa me zai je dawo matuƙar aka samu matsala akan wannan bayani. No, ka bari kawai, bari zan fara kumfani. To, na gode sa, bari in je. To ba damuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mun, lafiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mami, me yake faruwa ne? Mami? Hello? Buba direba da Allah ka shigo da mota ciki yanzu yanzu nan. Wallahi mami an samu damuwa ne. Kai wani irin mutum ne an baka igiya da zarge ka jefa ka zo ka rataye kanka. Kuɗin nan naira 30,000 na baka. Ya aka yi suka dawo naira 20,000? Ranka shi daɗe, ina ga kamar 30 ɗin nan sun mur yawa. Shi yasa na cire 5,000 a ciki na ɗauka na je na ɗan yi shekare na nema na ɗan gyara miya. Kai me ruwanka da naira 5,000 bayan idan ai aiki ya kammala za a baka naira 500,000. Sa'annan kuma ina wannan fefa mai rubutu da ke tsakanin kuɗi? Ai tana nan ma ai. Ga ta nan? Ga ta nan? Ka manta a ciki. Kash, amma kai sakare ne wallahi. Ba damuwa, akwai wata gaba, amma Dr. Salim ya ɗebo ruwan dafa kansa. Kai kuma ka sani, in ka ɗaya irin wannan kuskure za ka rasa duk wata dama a gurina. Insha Allah, yallaɓoi ba za a sake irin wannan kuskuren ba. In Allah ya so ya yarda. Insha Allah, na maka wannan alƙawari. Yeah. Okay, what? It's me, right? Okay, I'm coming. Come right away. Likita ku yi sauri mana, ya ake ciki ne? Ba damu. Just calm down, eh? Shit, wannan ta ce in jira ta a nan kuma nan ma ban san wace ce kuma. Sai in kira su, bari in kira ita ma kuwa. Yawwa mai mashin ga kuɗinka. Yawwa. Dr. Salim. Assalamu alaikum. Amu wa alaiki salam.
Na san baka san ko wace ce ni ba. Haka ne. Ni ce na kira ka a waya saboda mu haɗu a nan na san wani abu a kanka. Ni din? So, amma excuse me, waye baki layi na? So, ina sauraron ki. Da fari zan gabatar maka da kaina. Sunana Amidat Ibrahim. Sannan ana kira da Hamid B. Kai ma za ka iya kira na da haka. Ke, wato, a mutu da nake ban da lokacin da zan saurari irin wannan shirmin naki. Ka sai Dr. Salim zan taimake ka. Dr. Salim, na san aina. Okay. Wow, her BP really low. You need normal saline. But don't worry, you know what? Let me just jot everything for you, understand? Don't worry. Wallahi muna zaune sai ta shiga cikin ɗaki. Ina ni gara da baina waje. Sai na ji kawai wani faɗuwan wani abu kawai. Na shiga kawai na sami ta faɗi. Okay. Da haka ya faru, me kuka bata? Wanda ma kuka bata? Gaskiya babu abin da muka bata. Okay. Kuma ta taba experience haka? Ko dai ba ta taba ba gaskiya. Okay, to ba damu. Karka damu. Ina ce ba matsala. Ba damu, karka damu, za ku just work on it. Ka ji ko? Za ta yi sauki. Karka damu ka kwantar da hankalinka. Ba ku. Okay. Yi wa kana mata a normal saline. Kin gane ko? Da allurai. Okay, sir. I will be on my office. Yeah. Ki sami office. Okay, sir. Kabiru, kada ka damu jikin mamanka in Allah ya da za ta samu sauki. Domin mun gwaje-gwaje a gane mun zo muka la ruwa ne a ɗan shot a jikinta. Sannan kuma yanayi kasancen da yanayi weather nan kullum muka shafin shekara. A gane dole za samu irin yanayin canji. Amma Allah ya da masha Allah za ta samu sauki. Kada ka damu. Hello, Dad. Yanzu haka tana asibiti an samu ta dare. A ba karfe mun barna ta yaya ma zan fara faɗar kalaman kauna da san kirai na ke kwana da tashi gumbaci na. Na dan bar ofis akwai inda na je ne. Insha Allah ba zan daɗe ba zan dawo. To shi kenan. Ya su mukaddas da su ne. Da fatan duka lafiyansu. To shi kenan insha Allah zan dawo very soon. Ya to Kai lafiya galau. injiniya. Ka fito waje kenan. Wallahi. Na zo ofis ne baka nan ne. Ina gaisa da uwar gida ne. Okay, ya ke Wallahi nan. shi ne na dan koma. To masha Allah. Ya suke? Lafiyansu kalau. Ka ji dan iska. Wai na je na sami Malam Zakari. Ina mishi bayani akan abin da yake faruwa. Ya nuna min kwata-kwata shi bai san me yake faruwa ba. Ba na gaya ma ba? Kansu a haɗe yake. To wallahi bari in gaya maka barin da su. Yanzu ne muka saka kafan wando ɗaya da su.
wallahi babu wani alfarman da Dr. Salim zai sake samu. Sannan injiniya, duk inda ka san za ka samu wata hujja in dai akan Dr. Salim ne ko da gizonta ne ka bibiye ta, za mu kafa ta zama babban hujja. Yayi. Wato Malam Safwan, babu abin da nake so kamar Dr. Salim ya yarda akan wannan laifin da ake zargisa da shi. Shi ne kaɗai zai dawo mana da martabar. Ka bar shashashun banza wayanda ba su san me suke ba. Wai ina mishi magana yana ce ni ashkandan for what? Mutanen nan ba? Mutanen nan sun mai da mu shashasha kawai. Mu je. Shi kenan, ko kawai. Za ka yi mamakin jin abin da na zo maka da shi, duk da ka san cewa ina tare da abokinka injiniya Habib, sannan kuma ka san Joyce kawata ce. Na san kai mai yi ne, sai sa nake so a raba lokaci da ni, amma wani ko ka amince da ka sama ko kuma ya yi bidiyo ko kuma ya saka a masifa da bala'i ka ba za ka kuma ta ce lokacin ka ya fara da kana da minti 2 da kuma 30. Barka da warhaka. Aina? Keke? Lafiya ƙalau. Dama ina da wani ɗan magana mai muhimmanci da kai ne, kuma jiya na kira numban ka da daddare ba mu shigo ba. Zan iya saurara yanzu? Saboda ina da wani da Ok, injiniya na ga shi kuma gaskiya ina so mu je gida tare da kai. Gida kuma? Ina fahimce ki. Ina so in zama. Haka ne. Da ke to ba da mu kusa yi ina da makwabta da mu ba da mu insha Allah. Na gode. Ya Habib, yau kan ina za mu je haka a wannan tsohuwar anguwa? Za mu gida tare. Muna zuwa zan ba da sadaka. Kan mu dawo an bent an jima da sami ne. Dan Allah ki kuma da ko wasu kuma su ne bayan ya. Ok, na sani zan zo, amma ina son ka bari na riga. Shi kenan.
Yawa injiniya wannan shi ne nake gaya maka ranar ya bi ni nan. Aina, da farko zan baki haƙuri. Ai wa'innan yara na ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa'innan abubuwan sai ganin nasa. Na yi ne ba don in aure ki ba. Don in cimma wani muradin na. Cikin gaskiya, ina ba son ki nake ba. Amma ina godiya da lokacin da kika bani. Gasman, fili domin ku. Ya nuna ba wallahi idan ta ƙara a duniya akwai matsala. Yazman ku bi ta da Allah. Dakata. Kai ka fita nan, ni bari haka. Na shiga uku. Ubangiji Allah ka cece daga hannun wa'innan azzalumai. What?